ba mu shirya ba, ba mu so ba, ba mu taɓa tunani ba, irin wannan cin amana mu taɓa zartunta ba. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, barka da zuwa. Barka ka dai. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, sai gashi su Ganduje ne suka tarbe shi. Kasancewar kusancinka da shi, yaya ka ji da hakan ta faru? Abinda ya faru a Kano, musamman akan harkar siyasar mu, abu ne wanda yake na rashin